wannan shi ake kira aiki da aikatan sana'a ta ce na kahe a biya. Dan Allah ki mini ba wai domin ni ba, na so duniya na shige gaba, gashi yanzu ina ta fargaba, ban kyauta ba na san ban miki ba, dama dai ban gwaje ki ba. Ɗaukaka ta wani lokaci ce, na rasa ta kamar na zauce, farin ciki na yanzu kwake ce, ni masoyinki ne karki mance. Yaya, akwai labari.
Ina jin ki. Na haɗu da Nasiru yau a shopping mall. To ya aka yi? Haɗuwar da na yi da shi ya sa na ƙara sanin wani abu game da shi. Na gan shi tare da wacce yake ikirarin zai aura. Aure? Akwai wata cousin ɗin shi da ya taɓa gaya min ai ita ce zai aura. Wannan ya cika ɗan rainin hankali. To ina jin ki da kika gansa sai kika yi me? Lokacin da na gan shi, na tadda shi ne yana rigima da wasu. Kuma ko da ya gama rigima sai ya shiga mota. Na gan shi ya gani amma sai ya fice. To shikenan. Kin ga mun samu babbar dama. Wannan ma dama ce. Na ji daɗin ganin nashi da kika yi. Ashe ba take jiya alkhairi ce. Yanzu ne aka zo daidai gabar da ya kamata in yi aiki na. In ma ya aure ku biyu. Ke ba ma zai yiwu ba. Dole ke zai aura. Ta ya za a iya ce ya barki da wannan abin a cikin cikinki sannan ya je ya ɗauko wata single ya aure ta a saboda me? Bai isa ba. Duk yanda za a yi dole ne mu nemo gidan su yarinyar nan sannan mu san yar wace ce kuma wace ce ita. A nan za mu ɓata abin. Wannan abin ne yake yasa nake gaya miki ki fita daga cikin harkar irin yaran nan na zamani. Ƙarya ne da su kai rayuwarka su baro ka. A saboda me yanzu gashi nan ya zo ya cuce ki ke ya barki ya je zai nemi wata ƙarshen ta ma ita ba lalle ne aure ta ba ya cuce ta ya bar ta a wahala. Kura da shan bugu gardi da kwashe kuɗi ai wallahi bai isa ba da ni yake magana. An yi Allah Nasiru ya burge ni sosai tun da ya gaya masa abin da ke kika kasa gaya mishi. Haba Asiya, ko ma menene a tsakanina da yaya Sadiq ai bai kamata a ce Nasiru ya ɗauka zafi haka ba. To in bai ɗau zafi ba sanyi kike so ya ɗauka kan fa ki manta shi ma fafutukar samun sanki yake yi. Ko ma dai menene ya faru a baya ai ya riga ya faru. Ni fa har yanzu akwai soyayyar Sadiq a cikin zuciyata. Wai dan Allah mai Sadiq ɗin nan yayi miki ne da ba za ki manta da shi ba duk abin da yayi miki. Duk jannar jikina da ke ganin ina yi a gare shi ina yin hakan ne kawai amma ina azabtuwa a cikin zuciyata duk da wayannan abubuwan da suke faruwa wallahi har yanzu ban manta da alkhairansa ba Asiya. Barki ji kawata ana auna soyayyar mace ne a lokacin da wanda take so ba shi da komai shi kuma namiji ana auna soyayya shi ne a lokacin da ya samu komai. To yanzu na ji me kike son sanar da ni? A iya tunani na kin ci naki jarabawa amma akan Sadiq ne ba zan iya cewa komai ba. Morning. Morning. Ga fruit din na kawo miki. Haba ranka ya daɗe, baban baby. Ya kamata ka dinga sakin ranka in kana magana da ni. Yanzu dai ba wannan ba. Ni ba fruit din nake bukata ba. Na san ta wannan hanyar ne kadai zan iya ganin fuskanka a sanyin safiyar nan. Me yasa kika taso ni? Me amfanin faɗawa reception su faɗawa restaurant cewa duk abin da kike bukata ki karɓa? Amma ina bacci ban tashi ba kin zo kin tashe ni. Me haka? Ta ya za a ce kai kana can kana bacci ni da ɗanka ba mu yi bacci ba kuma kai tunanin zan baka karanta. Na zo. Kullum sai ka dinga faɗa ni ban san da wa kake faɗa ba. Na ga ka samun tsohon rake. 200,000 na tura miki. So nake ki je ki abortion ki cire cikin da yake cikinki. Sannan kuɗin da ya rage kuma ki je ki amfani da su wajen gyara jikinki. Nasir, wallahi ko sarkin garin nan ne ya zo gabana bai isa ya sani in cire wannan cikin da ke cikin jikina ba. Ke, kalla idona a cikin naki. Ni da kike gani masters ne da ni a wajen iskanci. Iskancin da yake kaina sai dai in ɗora miki naki iskancin da kan inda kika tsaya. Kama daga kudu zuwa arewa babu inda ban shiga ba. Kuma wallahi tallahi idan har baki amfani da wannan magana da na faɗa miki ba, ke ce abin tausayi. Ke mace ce. Kina da tunanin yin aure a gaba babu wanda zai kalle ni ya ce min ni ɗan iska ne. Duk lokacin da aka kalle ki da ɗa za a ce cikin shege kai.
amma yanzu idan har kika zuba to kin sama wa kanki lafiya. Babu wanda zai san irin abubuwan da kika yi a baya tsakaninki da ubangiji ne, sai dai ki nemi yafiya. Idan kunnen ki ya ji to jiki ya tsira. Idan har baki ba abin da na faɗa miki ba to ke ce a wahali. Wannan shine ƙarshen abin da zan faɗa miki. Na baki 200,000 ki je ki sai duk abin da kike gani zai taimake ki wajen gyara jikinki. Ni Nasir zai kalla ya gaya wa magana? Wallahi Nasir baka isa ba. Mafitanka ɗaya shine ka aure ni. Wallahi babu wanda isa ya sa yin abortion. Chafi zub da ciki ma. Wallahi Nasir zancen kake so daidai nake da zamaninka. Mutum da shege taurin kai kamar mutanen farko. Kawai ka furta saki. Saki ɗaya fa za ka furta ba. Tafi na sake ki shikenan fa. Amma ka ce ba za ka yi ba. Kawai ni fa abin da zan gaya miki, je ki samu mahaifiyarsa. Ki gaggaya mata duk abin da ya kamata. Ki gaya mata magana, kin san in ta tunzura ranta zai ɓaci. Za ta iya ce ɗanta ya sake ki. Kai. Amma na rantse da Allah na ji daɗi. Yanzu ki sai da za ka yi birin da kuma yaki na ki san karfe da zafi ake. Wannan ka haka ne. Yanzu nan ma za mu tafi Allah ya yarda. Ɗaukaka, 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 Wa alaikum salam. A'a. Maraba da amarya, ku ne a tafi a gidan namu yau. Bismillah. Shigo. Sannun ku da zuwa. Bismillah, ku zo ku zauna. Ki adana gaisuwanki saboda gaskiya ni ba gaisuwa na zoyi ba. Ina so ne ki gaya ma ɗanki lalle ya cika alƙawalin da ya ɗauka saboda lokaci yayi. To ai ina ganin in ma matsala kuka samu, kamata yayi ku zauna a tattauna Hajiya Zainab. Kin ga malama ba wata matsala, amma akwai matsala, ɗanki ne matsala. Idan da yayi yadda na tsara masa, da yanzu ɗanki ya daɗe da zama multimiloniya. Amma sai taurin kai ya hana shi yayi abin da ake so yayi. Shi yasa yanzu yayi biyu babu. To ni fa har yanzu ban fahimci abin da kuke nufi ba, sai har sai kun mun bayani. Ban yi mamaki ba dan baki san me ke faruwa ba. To yanzu bari in sanar da ki. Aure na da ɗanki ba wani abu bane face kontragi. Kuma yanzu lokacin yanke wannan kontragin yayi. Kuma ɗanki ya nuna bai ma san wannan maganan ba. In ban da shi ina ke, yana ganin kike matan manya ya ce zai aure ki. Kawai ni dai ki gaya ma ɗanki cewa ya sauwaka min. Abin da ɗaya nake so kuma a yau ki gaya mishi a yau ya sauwaka min. To yanzu ni dai abin da nake so. Ba na so na ji komai daga wajen ki. Kuma ba ke ce zaki sanar da ni abin da ni nake so ki ji ba. Ni ce zan sanar da ke abin da ni nake so ki ji. Kuma abin da nake so ki ji kawai shine ki sa ɗanki ya sake ni. Kin fahimta ko? ce ɗan kuka shi ke jawo uwarsa ji. Gaskiya ne. Burin ka ce kasa. Kuma yanzu na ga ɗaya kalar taka wacce ban san da ita ba. Me ya faru mama? Babu abin da ma bai faru ba. Domin ba da jima wannan ba Hajiya Zainab. Ta zo da ita da wata wacce ban san kowa ce da suka yi cin mutunci. Babu abin da ba su gaya min ba a cikin gidan mu. Saboda Hajiya Zainab kuma? Kwarai da gaske. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sheda ma auren yarjejeniya kuka yi da ita? Ni ban sani ba. Ka lullube ni a duhu? A'a ba haka bane wallahi mama. Kar ka gaya min ba haka bane. Gashi ta zo ta min bayani da bakinta? Wallahi a cikin kwana 3 muka yi auren nan fa mama. Ba ka fa da wani magana da zaka gaya min ina kai da kai. In ba haka bane ya akai ta zo yanzu ta karanta min haka. Shi yasa kenan ka taho min aku jaja. Rana a tsaka ka ce lallai zaka aure ta. Na tausaya maka na bari akai auren. Ashe dama akwai wata manufa a kwance a ƙasa a ƙarƙashin maganar. Ni ban sani ba. Wallahi babu wata manufa mama. To ko ma dai menene? Me faruwa ta riga ta faru ko? To ni kuma yanzu zan yi na kai naka. Yanzu na wani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan haka ina umarta
yanzu ba da ɓata lokaci ba, in dai ka san ni ce na haife ka kuma na isa in baka umarni ka bi, to ka rubuta takarda saki ba ɗaya ba ba biyu ba har saki 3 ka je ka kai wa Hajiya Zainab yanzu nan ka tabbatar min da haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama ki yi hakuri. Kai ma kai hakuri. Kai ma kai hakuri, kar ka kuskura ka ban hakuri. A baya na yi hakuri na ba abin da kake so, amma yanzu kana son zaman lafiya, kana kuma neman albarka, to ni ma sai kai hakuri da abin da na zo da shi ka dauka. Za ka ji kai. Mama ki saurara ki. Babu fa abin da zan cin gaya maka. Yanzu mama idan mutane suka ga na sake ta ai cewa za su yi auren kisan wuta maka. Duniya ce za ta faɗa ba mutanen gari ba. Ai gari kaɗan kenan, duniya nake so ta gane duk abin da kai da kuma sakamakon da zai biyo baya. Ko dan wata ran masu hali irin naka sa kiyaye abin da suke yi. Dama an ce da akwai motar kuɗai idan mutum ya hau ƙarshen ta wallahi a tashar wulakanci za ta ajiye shi, to abin da ya faru da kai kenan. Ka aure Hajiya yanzu kuma hajin ya ƙare, saura hajijiya. Yanzu mama mutane suna faɗar haka ke ma kallon da ke. Har gaban haka ni sai na faɗa. Ai ni ba na goyon bayan ƙarya. Inda gaskiya ta zo take ina tare da ita. Dan haka ka je ka rubuta takarda sai ko ka bata da dada gida. Ina buƙatar ansa. Idan ba raini ba, rainin hankali, ki je ki biya wa yaro karami abinda aka tura ki daban, abinda zaki je ki daban, ki zo har ya miki ciki. Kuma wai abin da ma yake bani mamaki har kuka je kuka haɗu da yaron nan kuma ya ƙara dawo miki da safe ba ki tsaya kun yi magana ba, ki tsaya ku tsaye da magana guda ɗaya mana. To bari ki jin gaya miki, wallahi sai an yi abu ɗaya a ciki. Shin zai ya zan yi? Ya zaki? Ni kike cewa ya zaki? Ni kike tambaya ke cewa zaki sai ki ce ni? Laifin ni ban ga laifin kowa ba ma a wannan kitsin, laifin daji ne. To bari ki jin gaya miki, abu biyu ne, ko a zubar da ciki da kuɗin da ya baki, ko kuma ya fito a yi aure. Idan ba haka ba abun ba zai yi daɗi ba. Wallahi ba zan iya zubda wannan cikin da ke jikina. Ba za ki iya zubarwa ba. Ni fa yayi tsoro nake ji. Kan na zo ga zubda cikin na mutu. Kin daɗe baki mutu ba. Duk ba lai dadi ne ya ja. Kawai ya ɗauke ki ya kai ki wani ƙasar waje karatu kin je kin biyo ya sha kun je kun yi abu. Ni bari ki jinga miki duk abin da nake da aji nake, na san me nake, ba na abu da ka. Wallahi ba na yin abu da ka, kuma wannan abun in kika bari zancen nan ya fito dadi ya zaki bar masa tabo a zuciyarsa wanda ba zai taba gogewa ba, kuma wannan zai iya zama sanadin rayuwar shi, saboda duk sun da yake miki ne ya janyo. Aikin banza, aikin wofi kawai. Yarinya ce ke zaki je ki abin da ba shi kenan ba, ki bar mana abun fada a family. Kin kyauta, kin je gidan Hajiya, na kuma ji duk abin da kika yi. Oh wannan? Na je gida na yi mata saboda na lura da cewa karfe baya jin dukan komai sai dan uwansa karfe. Shi yasa an je na faɗa mata in ta isa da kai ta faɗa maka cewa ka sake ni Sadiq. In ka san kai dan halak kake ka sake ni. An zo wurin. Yawwa. Zan sake ki. Da ba haka nake so ai. Amma idan na sake shi ba shi ne yake nuna wai ce kar mara ki. Ah, amma abin da nake so ki sani cewa kamar yadda kika je kika ci mutuncin mahaifiyata, haka zan je in ci taki mutuncin mahaifiyata. Na fi karfin ka ce zaka je wurin mahaifiyata ka rama cin mutuncin da na yin mahaifiyarka. Wallahi na fi karfin wannan saboda ni gidanmu ba buga kofa kawai ake yi a fada ba, sai ka wuce dogarai, ka wuce yan sanda, ka wuce get da karnuka. Yawwa, ko ka gane? Eh. To shikenan zan je sai in ga wanda zai tare. Ko ni na fi karfin ka zo inda nake Sadiq balantana mahaifiyata. Ka gane? Saboda haka nan kawai in ka tabbatar min da cewa kai dan halak ne ka sake ni inda gaske. Na sake ki saki. Sadiq ka burge ni. Sai yau na san da cewa ka cika da kake. To yanzu zan nuna maka da cewa bambancin ni da kai. Get out. Get out of my house. Kuma I don't want to see you again. Kar ka sake zuwa nan. Get out. Ko zaki sa fita gani?
na rantsi da Allah na rantsi da Allah in ba dan ina kallon wani abu in ba da sai ni miki dukan tsiya a nan ba Allah ya tsira kuma billahi allazi la ilaha illa huwa ki iya bakin ki na sake ki saki ɗaya sai ne ba fa shi ne cikan muradin ki ba ka jira ni